Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya al'umman mu ta Hausawa mun bi mun lalace. Yanzu za ka ga cikakken bidiyon iskancin Nafisat Abdullahi. Abin da wa'annan 'yan mata na Kannywood suke yi bai dace ba. Saboda irin wannan abu da suke yi na saɓawa doka. Saboda haka malamai suka sako jaruman Kannywood ɗin a gaba. To kafin dai in samu a cikakken bidiyon ya kamata ka ɗan saurara ka ji wannan abun. Baya da malamai suka sako jaruman Kannywood ɗin a gaba. Jaruman Kannywood ɗin suka fito suka furta cewa su ba sa lalata 'ya'yan mutane, ƙarshe ma dai suna ba da tarbiyya ne. To kai ma ka sani, ni ma na sani. Iya wannan abu da jaruman Kannywood suke yi, kai ka san ina tarbiyya take a nan gurin, da irin shigar da suke yi, da irin wani furci da za ka ji suna yi, kai ƙarshe ma har shaye-shaye suke yi. Kuma wai a hakan malamai sun yi magana, waɗansu daga Kannywood ɗin suka fito suka kare kansu da furta cewa tarbiyya suke bayarwa, su ba lalata 'ya'yan mutane suke yi ba. In ka duba ka gani al'ummar Hausawanmu, iya wannan taɓarɓarewar da kaga ana yi, taɓarɓarewar ɗinki, kama da ɗan ragowar abubuwa, ka duba ka gani wasu abubuwan duk a fina-finai ake ganin su, yara suke ɗaukowa, suke ganin kamar wani abu ne na a zo a gani, ba san kuma ba abin burgewa ba ne. To yanzu zan sama wannan bidiyo na jarumar Kannywood, wato ita Nafisat Abdullahi. Ka tsaya ka mai kallon tsanaki, duk abin da ka fuskanta a wannan bidiyon sai kai mana lakin da comment a ƙasan wannan bidiyo iya fuskantar da kai mai. To amma fa kar ka manta kana tare da Mai Abaya 24 TV. Ka dangwala mana subscribe da alamar ƙararrawa, hakan ne zai baka damar samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Amma fa kar ka manta da wani abu guda ɗaya, sai ka dangwala mana subscribe da alamar ƙararrawa tukunna za ka samu wannan cikakken bidiyo na Nafisat Abdullahi.